وتعالى ربنا أن كين بوتا مبواي بك ديشن مساروتا محليتي واندشي حليتاتا يجينا من إلمي كم فساحاتا إن يواكا منظرتا سدوكيتا سبتو من دكولي دابجن تاسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangogin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah mahaliccin mu wanda ya halicce mu ya ara mana hankali ya kuma raba mana ilimi saboda mu yi mu'amala mu yi hasashe mu yi tunani mu yi tadabburi a cikin halittun Allah na daga tsirrai da abubuwan ban mamaki da al'ajabi saboda mu ƙara gasgata cewa babu mahalicci sai Allah shi ɗaya ƙulli ɗaya a cikin sha'anin mulkin sa a cikin sha'anin rububiyya da uluhiyya. Yan uwa, na zabi na gode wa Allah subhanahu wataala da wannan dama da ya bani ta gabatar da shiri na musamman akan harkokin tafiye-tafiye na wanda ne musu take da tafiya mabudin ilimai ko kuma in ce shahara mabudin ilimai. Wannan dama da Allah ya bani nake kewaye a cikin Afrika da Jaziratul Arab kuma nake shirye-shiryen a ƙara motsawa har zuwa Europe. To akwai ayoyi da dama a ban ƙasa wanda a cikin hasashe da tunani da kuma yadda bawa yake kallon al'amari zai so ya yi musharaka ta wannan ilimi da dimbin masoyansa. Wala Allah ba za a gaza samun fa'ida ba ko dan bambance-bambance na wurin zama da yanayi da al'ada da sauran makamantansu. To masu kallo da sauraro, kamar yadda faifan bidiyon wannan shiri ya yi mabudi da hoton sararin samaniya a halin tafiya kuma ake hangen gajimare a ƙasa a sabanin yadda aka saba gani cewa gajimare gashi muna kallon sa a sararin samaniya yana tafiya gashi a dankare a wani wuri yana motsa a wani wuri kuma a daskare da sauran makamantansu da yawa daga wanda Allah bai ba su ikon hawa jirgi ba ba su san wannan ilimin ba. Amma hankali ya tabbatar da cewa a ido gani da ji duk suna da wato ainihin limitation, suna da wa'adi ko akadi nasu. Wannan hankali ya tabbatar shi sama addinin musulunci ya zama wato taslimi shine addinin musulunci mi kauya saboda komai da Allah subhanahu wataala ya bamu mu halittun sa mu dan adam yan adam to yana da wani wa'adi yana da wata ka'ida a bar kayyadewa. Jirgi so nawa zaka jirgi ya tashi kana kallon sa kana jin sa sannan a hankali baka kuskure ba zaka idanka ya daina ganin sa kuma amma yaqini ya tabbata maka da cewa jirgin nan yana nan yana tafiya ba wai babu shi bane tunda tun kana kallon sa har ganinka ya kare. To tun bayan ganinka ya kare kuma za su zama kana sauraron dirin sa har kuma jinka ya kare. To haka ma ilimin dan adam yake, akwai abubuwan da sai dai kawai ya taslimi ya mika wuya kawai ilimin yaqini shi zai gasgata masa al'amarin saboda yadda da Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A shakka babu a cikin wayannan abubuwa ko da hotuna da aka nuna za su bada ilimi ga wasu. Akwai dubun-dubata al'umma waɗanda sun zagaye duniya sai dai ba su da damar su zo su yi musharaka da al'umma akan ilimin da suka gani sai ilimin ya zama wani takaitaccen ilimi ne da ya shafe su akan kansu saboda kowa Allah ya bashi damar hulɗa da mutane kamar irin yadda mu din muke yi ba. Muna gode wa Allah, wannan wata falla ce kuma wata ni'ima ce mai zaman kanta kuma ta musamman. A cikin harkokin tafiye-tafiye akwai abubuwa da dama na gwaji, akwai abubuwa da dama na gwajin imani, akwai abubuwa da dama na ban sha'awa, akwai na al'ajabi, akwai na mamaki, akwai na tausayi, akwai abubuwa da dama kuma wanda zaka ga wanda suka saba na al'ada da halayya da ɗabi'a da sauran makamantansu wanda insha Allah
idan muna biye a cikin wannan shiri zamu tattauna su kuma shakka babu na imani da Allah wannan tattaunawa za ta samar da gamsasshiyar fa'ida musamman ga masoya na wanda suna da buƙatar lokaci na na mu dinga irin wa'annan abubuwa saboda mu samu damar ganawa ko babu komai za mu samu kyakkyawar alaka mu ci gaba a cikin wannan shiri ilimi shahara mabudin ilimi ga salati ya gama dubin mugunbauta mahabubu da ya zama sanadin abauta bakurai shi ya sanadin musulun tata hashimi madani ya abubinta ce mu kabila mu sha bamban da mu san kan mu kabilo mu kai bamban arahama ce kafatan kan mu al'umma tabiya ce sanadin zayyanar waka da karatun nazarin dukkanin halaka rabu Allah dai yake na fahimci haka ya halitu na sabon ban mu shaida haka da fahimta ta ku zo mu yi musharika ta tuna ani da musayar mahangarka bisa hujjoji abun dogaro da haka babu shaci a zubar koko molanka shahara ce sanadin baitukan waka babu tuzan bana kunne uban kaka manufata yau na dan zaga duniya zagayen yawon ido nayi nufin zariya manufata ilimi nayi ya tsinka manufan nayi alfahar ko fatotiya manufan lisahin zaga duniya ilimi ne manufar waga tafiya Biyoni sannu sannu da zinka da abin shawa da tausayi na dubaya kuje yarda aka mace ar'aja da abin Allah ajabi har da marasiya da na je ummul qurata afrikiya da na bakun ci masar ummu duniya da abubban al'ajamu sun fukida na halitin khaliqi mai rububiya ko cikin suratu at-tin tsinka da misalin alami dai mu dubaya inda Allah ranzuwa yayi haqiqiya wa itini wa zaituna zakabiya wa dhuri sinina wa habuda naziyarci dutsan nan badan bariya daga dutsen dure sini da sai na zamo a cikin Allah ba su iya magana suka ce wai Allah daya gari bamban jewar haka muna ta furfita saboda tsananin azabar zafi a garin Lagos a Nigeria yanzu gashi mun wayi gari mun shigo cikin kasar Morocco
Casablanca a wani gari da ake kira muna nufin mu je garin da ake kira Marrakesh. Kamar yadda muke ta bayani cewa Allah ya wa Najeriya arziki hamshakiyar kasa badin dumar kasa amma kuma arzikin sai ya zama kamar yan kasar ba su cin moriyar sa. Idan muka yi la'akari da nan wato wuri ne na jira kamar da ake kallo ga mutane nan kowa yana jira jirgi na inda za shi ana ta amfani da jirgin kasa dan kananan bukatu ba manya-manyan motoci ba. Wannan jiragen kasa duk inda kake so za su kai ka a garin nan tiryan-tiryan kuma cikin kuɗi kankani. Kuma wa'annan jiragen kasa su ne suke laftin kaya. Akwai jiragen da aka yi su na musamman don ɗaukar kaya a madadin a ce akwai trailoli sama da 1000 su biyo hanyar Lagos cikin darura da asarar rayuka da ɓata titi da kuma kashe rayuwar matasa. To jirgi kwaya ɗaya sai ya ɗauko ya yi laftin kayan motoci 100 ya kawo su a cikin 24 hours ba tare da an jiga ta ba. Kuma shi kansa station ɗin nan wata hanya ce ta samar da ayyukan yi da hada-hada da gudanar da al'amura. Muna jan hankali akan ƙasar Najeriya wanda tun Turawa mallaka ma da suka zo sun yi titikan jirgi. Akwai su a Kano, akwai su har Katsina, akwai su duk a wurare da dama. Saboda haka wasu za su yi amfani a yanzu haka kuma za a iya ƙara yin wasu kamar da ake da niyya. In aka kalli jirgin ƙasa na Kaduna ya samar da sauƙi in an ɗauke matsalar tsaro. To muna fatan za a mai da hankali akan wannan da mu samu sauƙi na kashe kuɗaɗe da ake yi a wurin yin titina saboda laftin kaya da ake yi wa manya-manyan motoci suna ɓata titi in aka yi titi kafin wata tenuwa ta zagayo kuma titin ya lalace. To sai an yi amfani da wannan dama ta jirgin ƙasa shine zai sauƙaƙe asarar kuɗaɗe akan abin da ya shafi titin jirgin ƙasa. A yanzu dai wannan gari da ake gani a kalli ƙasa ma ruwa ake shine ainihin Allah ɗaya gari bamban. Ruwa ake yi ma a yanzu haka ga tsananin azabar sanyi ga kuma ruwa da ake shi abokin tafiya ta ma har masassara ta fara kama shi ga shi da ya je ke tarar ɗari ya je ya sha kayan sanyi saboda jikinsa ba ya ɗauka saboda yawan shekaru. Mu kasance tare a wannan tafiya ko in ce shahara mabuɗin ilimi kamar yadda zan ci gaba da kawo muku. Kusance tare da taskar ala alan waka YouTube account da abubuwan da ake ciki za a dinga gani a sauƙaƙe insha Allah. Ajabi da ya zarce amo na gabogin Nilo sashen sada ya zanwa ya yi rasa a ƙasashe na kai komo marajal baharin ya kunje na samuwa izufin ayar batun. Muna zaman jira a wannan wurin tsimi kuma kamar yadda ake jin kwamfuta tana maimaitawa cewa wannan jirgi da muka yi cirko-cirko har mun je gindinsa mun ɗauka cewa jirgin tafiyanmu ne. Ashe shi kuma wani jirgi ne wanda ba Marrakesh za shi ba zai tafi Aljadida ne. So da aka ya ɗebi iya fasinja na Aljadida ga shi ya fara motsawa sannan a hankali yana tafiya kuma zai wuce. Mu dai muna tsammanin cewa daga nan zuwa minti 2 ko minti 5 mu ma jirginmu zai zo wannan wuri mu kama hanya mu tafi inda za mu muka nufa Marrakesh. Mu bar wannan gari da ake kira Casa. Wannan gari sunansa Casa Oasis ko Casa Oasis sunan garin kenan da yaren garin Morocco ko in ce Larabci. Su ma na ga mutanen Morocco renon Faransawa ne suna da doka da tsari da tsantseni kamar da aka san renon Morocco a renon Faransawa yake. Kowa ya san cewa wani ɗan tafiya za ka yi nan ba tafi kilomita 200 kilomita sai ka faɗa Spain. Saboda ana da tsauraran matakai na baƙi da kai komansu saboda kada su sulale daga nan su faɗa ƙasar Turai Morocco kenan. Ga aboki na ce na ta exercise saboda sai ziyarci pyramid ne a kan kaina yarda kati suka gina shi kai kana
duniyana al'ajabu kan batun gina har wa yau an gaza kwai kwai ta wangina sai da naje har Husaini ya da kaina kabarin Allah Hasanaini ya masoyina dan Ali wa da gafadin mazabina ahalul bait jinin baha manzo na da akai yanke wa kai kudurin barna daga yakin na Karbala jaddu manzo na rabbana qalli da yayi gari wanwa ya halice mu kabila mu sha bambam da mu san kan mu kabilo mu kai bambam arahama ce ka fatan kan mu al'umma kallo da sauraron mu mu ci gaba da tarawa a cikin wannan shiri da aka masa take da shahara mabudin sannai insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya a rukuni na biyu da karfin Allah kada amanta a ci gaba da bibiyar mu a taska alan waka YouTube account za a ci gaba da samun sakonni masu alfanu insha Allah mu kasance tare har abada da karfin